Hello? Na'am kawata. Gani na akan layin fa amma na kasa gane gidan nan. Gani na ina dogon layi din. Gaskiya ban gane gidan ba. Okay to in na shawo kwanan nan ko? Okay babu damuwa gani nan ina zuwa. Gani nan akan kwanan din. Yawwa sai na karaso. Yawwa. Ta ban zuciya kaunar ke kika zama numfashi. Bawan Allah ina wuni? Lafiya lawa gida? Ya gajiya. Lafiya lawa wallahi. Nan ne zai gidan su Firdausi ne? Wacce daga ciki? Ƙawata ce Hajiya Firdausi ta min kwatancen gidanta tace akan lungu ne ko yaya ne? Farati. Ba ta da jiki sosai dan fara haka. Yawwa dan kai ki hagenta. Tanan take wucewa kullun na tafi aiki. Dan kai ki har gidanta ai mutum ne arziki ce. Mu gangaran jin kai. Ai baki da ma'ala ba jadi ba. Allah. Kullun ta biyo ta nan ta je ta markade. Ta mun kwatance na kasa ganewa. Markade tana zuwa tana kai markade. Ba mu jin kai ki gida. Kai ka samu da. To ita ai Firdausi. Ita Firdausi kin san ita ba ta da ba ruwanta. yawa kwanan nan Ga gidan nan mu je zuwa na kai. Gidan kafin saboda yi gidan. Na ga baki da malala can. Can. Yawwa kin ga mai ta. Ga me gadi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a wannan ba Sadiq bane? Ha ba Sadiq yanzu duk karyan da kake min a gari a sai da magadi kake yi? Kai ta zuba min ƙarya kai nan a sai gaba ɗaya kai security ne? Gaskiya ne ka bani mamaki. Kawata me yake faruwa ne yake ta jin hayaniya tun ɗazu? Kawata sai wannan yana zuwa har gidanmu da mota a sai mai gadi ne? Can ga yanda ya zo min a babban mutum. Wannan ai mai gadi na ne. Guri na ba da mota yake zuwa fa kawata kullum da mota zai zo mini ni na dauka wani alaji na samu. Inye? Motan ma fa na gidanmu ne fa irin an aike shi nan ne ya dauka mota a aike shi ya je ya dan yi ce fa ne kice shine yake ta miki ƙarya da mota. Namiji kenan.